Sarki Charles har larabci yana yi. Wato wani abu game da shi wanda mutane ba sani shine mutum ne mai san addinin musulunci. Shi ne fa har yanzu shine shugaban wato Board of Trustees na Oxford Islamic Center a nan jami'ar Oxford, wacce ita ce wato cibiya ta koyar da addinin musulunci a jami'ar Oxford. Mutanen Kano da mutanen arewacin Najeriya wanda suke magabatan kullum mun tashi muna jin suna ba da labarin zuwan sarauniya, suna ba da labarin irin bukunkuna da aka yi da shagulgula da aka yi, kuma cewar mun samu 'yancin kanmu na Najeriya ba tare da zubar da jini ba kamar yadda aka yi sauran kasashe. Kamar wani darasi ne kake gani shugabanni za su ɗauka daga rasuwar sarauniyar Ingila Elizabeth? To ga baki daidai duniya darasi shine kamar yadda ake faɗa kullum, rayuwa ajali ne da ita. Ko mun daɗewa akwai ranar da za a mutu a game da Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma Allah zai tambayi mutane akan amanar da ya ɗora musu. Shi kuma mulki rai ne da shi, ko dai mutum ya bar shi ko ya bar duniya. To dukkanin shugaban da yake son al'umma, yake ƙaunar su, yake ƙaunar ci gaban su, Allah ya kan kaddara su kuma mutane su so shi su kaunace shi. Fatan da dukkanin shugaba ya kamata ya yi shine ya rubuta al'ummarsa ana murna, ana farin ciki da shi, ana bakin cikin rabuwa da shi. Wannan shine ina ganin darasi da ya kamata dukkanin shugaba ya dauka, kuma da fatan ya gama lafiya. Allah ta miki Khalifa, wanda ya gaji sarautar Birtaniya a yanzu shine Yarima Charles. Ka san shi, ka yi mu'amala da shi. Kamar wani irin mutum ne shi Sarki Charles? Mutum ne mai karamci, mutum ne wato abinda mutane ba sani shi Prince Charles ko kuma ce Sarki Charles har larabci yana yi. Wato wani abu game da shi wanda mutane ba sani shine mutum ne mai san addinin musulunci. Shi ne fa har yanzu shine shugaban wato Board of Trustees na Oxford Islamic Center a nan jami'ar Oxford, wacce ita ce wato cibiya ta koyar da addinin musulunci a jami'ar Oxford. Suna tare a kan wannan board din, ina son har da sarki musulmi na Najeriya a cikin wannan kwamiti din, da sarki na musulmi na Malaysia da sauransu, amma shi Prince Charles ne shugaba. Shi ne ya tsaya ya assasa ta, shi ya tsaya ya goyi baya sanda aka kafa ta, kuma mutum ne wanda ya daɗe yana neman kyautata alaƙa tsakanin ƙasar Birtaniya da ƙasashen musulunci da daular musulunci. Zan iya tunawa shekarun baya ya jagoranci taron ƙungiyar ƙasashen musulmi wato OIC a London, da kuma ƙaddamar da bankin musulunci a cikin birnin London. Haka ne, mun haɗu da shi a wannan taron lokacin ina Governor Central Bank. Ya zo wannan reception din, ina ganin lokacin ita ce ma saduwa da shi ta farko, kuma yana cikin waɗanda suka karfafa wa Prime Minister Ingila a lokacin David Cameron gwiwa akan cewa lalle Birtaniya ta je ce sukuk, kuma London ce kokari ta zama cibiya ta harkar bankin musulunci a Europa.